أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين يهوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بركم دساك سادوا دكو أولا تشامي البركة وتسرك مغني تيبي ناقار ميكا ساقون غوديا غما سبي بير مدري دارانا ساپا ديما musamman mutanen da suke kokari wajen yada bidiyon mu a kafafen sada zumunta da wanda suke liking din bidiyon mu da masu comment na addu'a ta alkhairi muna jin dadin haka Allah ya saka muku da alkhairi yau ina dauke da manyan sirriga guda uku masu mutukar muhimmanci da amfani gaskiya sirrikan suna da mutukar muhimmanci da ka tsaya a saurari bidiyon tun daga farko har karshe domin samun saukin tambaya da farko sirri ne na radiyar hannu siri na biyu ma siri ne rariyar hannu kuma biyan da kuma biyan bukata siri na uku kuma wani irin jalabi ne ya sha bamban da shauran jalabin da muka safa bayarwa anan wallahi wallahi sirrika manyan sirrika ne da ka ku tsaya ku saurari bidiyon tun daga farko har ƙarshe domin samun saukin tambaya amma kafin nan in yau ne farko zuwan ku wannan tasha mai albarka ko kuma kun manta ba ku subscribe ba ku daure ku subscribe sannan ku danna karawa sanarwa haka ne zai ba ku damar ci gaba da kasancewa tare da mu idan bidiyon ya burge ku kada ku manta da liking ku daure ku liking sannan ku share saboda ƴan uwa musulmai su amfana to inda ake hada wannan sirri na rariyar hannu shine ana samun wata ciyawa da ake ce mata harwatsi wasu na ce mata gogamasi wasu na ce mata harwatsi wasu kuma suna ce mata yarwatsi ma kowa da irin hausar su to ana samun ta sai a wato ainihin shanya ta ta bushe in kuma bushashi ya ce to falilla alhamdu in kuma dan ya ce aka ciro to sai a shanya ta ta bushe sai a samu gishiri gishiri wannan wanda ake zubawa a miya gishiri wanda ake zubawa a miya sai a daka ita wannan ciyawar har watsi dinnan da aka daka ta idan aka daka ta to sai a samu wato sabuwar ƙwarya sai a zuba garin wannan ciyawa a cikin sabuwar ƙwarya sai a samu gishiri sai a zuba shi ma a cikin wannan ƙwarya inda aka zuba ciyawa idan aka zuba gishiri sai a samu ruwa ruwa dai haka kamar kofi da ko kuma kofi biyu sai a zuba ya danganta da yanayin ciyawa in mai yawa ce kuma gishirin ma mai yawa to sai a samu ruwa kamar kofi biyu ko kofi uku dai ya danganta sai a zuba a ciki shi ma sai a samu sabuwar reza sai a kakkarya ta ita ma sai a sata a ciki sai a bari sai ruwan wannan maganin ya kwana idan gari ya waye ba shawa ake ba sha ake ba ba wanka ake ba ba kuma shafawa ake ba to sai mutum ya dinga wanke hannu ka wanke hannunka ka sa kai da kake fama da matsalar rariyar hannu sai ka wanke hannu da wannan maganin gobe ma sai ka sake sabu harwatsi din nan da sabuwar riza da sabuwar ƙwarya shi wannan harwatsin sai ka daka shi sai ka zuba shi a cikin wannan sabuwar ƙwaryar in ka daka shi ka zuba shi a cikin wannan sabuwar ƙwarya amma ita sabuwar ƙwarya ba wata zaka sake samuwa ba amma su mahadin wani zaka sake samuwa amma ita sabuwar ƙwaryar ita wannan dai ita za a yi amfani da ita insha Allah to in aka nemo wannan harwatsi din nan sai a daka shi in aka daka shi a zuba shi a cikin wannan ƙwarya in aka zuba shi a cikin wannan ƙwarya sai a samu gishiri shi ma sai a zuba a ciki sai a samu sabuwar reza sai aka karya ta sai a zuba ta a cikin ita ma sai a zuba ruwa kuma sai a bar shi ya kwana idan gari ya waye sai mutum ya wanke hannu da shi wanke hannu kawai ake to alfarma annabi in dai matsala ce ta rariyar hannu to in mutum yayi wannan wato kana samun kuɗi ka rasa inda kai da su ka tara kuɗi amma sai ka rasa inda kai ko kuma ana sana'a amma ba a ganin ci gaban abin to Qur'ani in kuka yi wannan sai Allah ya kawo muku mafita sai an rabu da wannan matsalar kwata-kwata ka tara kuɗi ko kuma ga kuɗi suna zuwa amma suna tafiya a iska an rasa ne aka siya na amfani me aka yi da kuɗin sun tafi to in mutum yayi wannan to ya rabu da wannan matsala har abada alfarmar annabi da alqur'ani sirri ne mujarrabun wannan insha Allah sai kuma jalabin shi kuma wannan sirri na jalabi ana samun kwamfarar kaza guda bakwai kwamfarar kaza kwaya bakwai idan farar kaza ta yi kwai har ya kai guda bakwai to wannan kwan za a samu sai ka zo ka samu man zaitun sai a kullun za a fasa kwai ɗaya a soya shi da man zaitun ka cinye za ka iya ɗan sa gishiri kaɗan in kana so in baka bukata za ka iya cin sa ba ba gishiri kullun za a fasa kwai ɗaya sai ka ɗiga man zaitun sai a soya da man zaitun sai ka cinye kullun za a fasa kwai ɗaya sai a soya da man zaitun sai ka cinye wannan fankwankwan ko in ce kwansankwan ko citan wannan na kwai ɗin fankwankwan da ake fasawa
zakai ta tara su har sai ka tara na kwai bakwai yau an fasa an suya da man zaitun ka cinye ka tara fankon on gefe gobe ma a fasa na biyu a suya da man zaitun ka cinye ka tara shi jibi ma haka sai ka tara na kwai bakwai din nan yau to idan aka tara na kwai bakwai to sidi ya hadu sai a samu farin goro guda uku farin goro kwaya uku sai a hada da wannan fankon kwan sai a daddaka su in aka daddaka su sai a dan shanya su bushishi a ƙara dakawa to idan suka daku to sai a raba su biyu rabi sai mutum kullun idan ga hayaki idan zai fita kasuwa kullun sai ka ibi ka dan ka zuba a garoshin wuta kai hayaki da shi rabin kuma zaka samu turare mai amshi sai ka zuba a cikin turare bayan kai wannan hayakin sai ka shafa a fuskarka sai ka fita kasuwa zaka ga yadda jama'a za su tara a wajen kasuwancinka zaka ga yadda jalabin zai tashi wannan jalabi ne mai tashi jalabi ne na yankan shakku ga duk wanda Allah ya bashi iko mace ko namiji to da Allah yi wannan in kuma mace ce take son farin jini duk inda kika je jama'a soki to ki wannan koda kin yi nauyi a gida ki rasa mijin aure mutukar ba aljinu ne suke koran miki samari ba to in kika wannan sai Allah ya kawo miki mijin aure mutukar ba aljinu ne suke koran miki mazajin aure ba in kika wannan sai Allah ya kawo miki mijin aure idan kuma namiji ne yake neman farin jini da jama'a a wajen kasuwancin sa to yi wannan in kuma ba kasuwanci yake ba kawai so yake duk inda ya shiga a soshi to duk yana yi siri ne na farin jini mujarrabun wannan zan ƙara maimaita muku kwan farar kaza ake samu guda bakwai kwan farar kaza guda bakwai amma ba ranar daya ake soya ba kullun za a soya kwaya daya da man zaitun kullun za a soya kwaya daya da man zaitun har kwana bakwai wannan bawon kon da aka tara sai a hada shi da farin goro guda uku sai a daka shi idan aka daka shi sai a dan shanya ya bushe shi a ƙara dakawa garin za a raba biyu rabi za a dinga zubawa a cikin garoshi ana hayaki da shi kullun kafin a fita kasuwa za a zuba a cikin garoshin wuta a hayaki da shi rabi kuma za a zuba a cikin turare mutum idan ga shafawa kullun in zai fita kasuwa zai shafa a cikin turare kullun in zai fita kasuwa zai shafa haka ake siri ne na farin jini na yankan shakku na gane kashe ni na fitar hankali alfarman annabi mutukar an yi daidai za ku zo wajen comment ku yi mana addu'a insha Allah Allah ya sa mu dace to he siri na karshe wannan sirrin shine na karshe shi kuma fatiya ake yi ana samun ruwan rijiya ko ruwan famfo ai ruwan rijiya ko ruwan kogi ko ruwan zamzam ruwan rijiya ko ruwan kogi ko ruwan zamzam ake samu in aka same shi to sai a tofa masa kullun sau biyu ake wanka ba sau ɗaya ba na manta sau biyu ake yin wankan kullun da safi zaka hebo wannan ruwan rijiya din ko ruwan zamzam ko ruwan kogi sai ka ɗebe shi a cikin sabuwar ƙwarya sai ka tufa masa ita wannan sabuwar ƙwarya da ita za ta aita amfani har sati ɗaya ba wata sabuwar ƙwarya za a dinga nemowa kullum kullum ba a'a ita da aka fara da ita za a aita amfani ta har sati ɗaya yanda ake yi shine ana ɗiban wannan ruwan zamzam ko ruwan kogi ko ruwan rijiyar sai a tufa fatiya kafa 41 fatiya kafa 41 sai a ɗiga turaren alkaf a cikin wannan ruwan sai mutum ya je yi wanka da sassafe kenan amma fa idan jikinka akwai janaba ko akwai datti bai dole sai ba janaba a jikinka domin ba ma a ban daki ake wankan ba ba a yi a ban gida a waje mai tsarki ake wankan bayan ka tofa fatiya kafa 41 sai ka ɗiga turaren alkafa a ciki sai ka je ka yi wanka gobe ai da daddare ma haka zalika in zaka kwanta sai ka ƙara ɗiban wannan ruwan kogi ko ruwan rijiya ko ruwan zamzam din nan a cikin wannan sabon ƙwaryar sai ka ƙara tofa fatiya kafa 41 sai ka ɗiga turaren alkahaf sai ka yi wanka kwana bakwai ake wankan safe da yamma safe da yamma ita fatiya sai an ƙara karanta ta da safe tukun an tofa tukun a ɗiga turaren alkahaf a ce a yi wanka haka zalika da daddare har kwana bakwai ba a ƙetare rana idan an fara ba a dinawa sai an gama bayan haka kuma idan mutum zai tofa fatiyar ya zama da alwala a jikinka ya zama jikinka yana da kyau kuma kai alwala to alfarman annabi da alqur'ani sirri ne na ijaba kuma sirri ne na maganin rariyar hannu sirri ne na ijaba kuma sirri ne na maganin rariyar hannu sirri ne na biyan bukata kuma sirri ne na maganin rariyar hannu alfarman annabi da alqur'ani shi ma wannan sirrin mujarrabun ne sai sirri na karshe shi kuma shi ma dai akan maganin rariyar hannu
su wanda suka ne bidiyon dan su dan sun sani su suka mun tambaya nace zan samu lokaci in yi bidiyo saboda ɗan uwa su amfana kowa ma ya ji amfana ana samun wani ganye da ake ce masa ganyen albarka ganyen albarka ake ce masa haki ne sunan sa ganyen albarka za a je a nemo shi in aka nemo shi sai a rubuta maka jawharatul kamali اللهم صل وسلم على عين رحمة الربانية والياقوتة حق الشين جوهرة كفا أربعين دا ايه زا أربو تامكا إذن أكا ربو تامكا سي أدكا ونن غنين البركة إن سي أزبا أتكرو ربو تن سي كشا وان دي يرغي شا زاكي إذن يرغي سكو مسيكا سامت رارن الكهب الكهب دي دا أكا سني واتو ترارن كوغو sai ka diga a cikin wannan guntun rubutun da ya rage ba shan yawa du ake ba in ka diga sai ka shafi hannayenka da shi kullum ake yin wannan abin har kwana bakwai kullun zaka samu almajiri da kai da su mutum biyu ko mutum daya a rubuta maka jawhara kafa 41 idan aka wanke sai ka diga wannan turaren ai ka zuba wannan ciyawar da ake ce mata ganyen albarka a cikin ruwan rubutun in ka zuba sai ka sha wanda ya rage sai ka diga turaren alkab sai ka shafe hannunka da shi kullum har kwana bakwai to shi wannan magani ne na albarkar hannu kuma jalabi ne magani ne na albarkar hannu kuma jalabi ne abubuwa biyu yake zaka samu fatahi kuma zaka fatahin zai zauna zaka samu fatahi kuma fatahin zai zauna zaka samu jalabi kuma kudin zai zauna idan ka samu kudin kuma kudin zai zauna wannan sirrin shine na karshe iya abin da zamu iya bayarwa kenan a wannan sai kuma gobe idan Allah ya bamu dama da iko insha Allah ku ci gaba da kasancewa tare da mu a tashar sarkin magani TV domin samu irin wannan manya-manyan surukan da ma wasu daban-daban amma kafin nan in ba ku yi subscribe ba kun manta ku daure ku yi wannan subscribe sannan ku danna karar sanarwa haka ne zai ba ku damar ci gaba da kasancewa tare da mu da zarar mu dore bidiyo yitu za su sanar da ku idan wannan sirrin ya barke ku kada ku manta da liking sannan ku share saboda ɗan uwa musulmai su amfana ga masu buƙatar magana da mu akan wani abu da yake damun su ko jinya ko rashin lafiya ko wata damuwa da take damun su a duk inda suke a faɗin duniya su ɗauki lambar mu su yi mana magana ta WhatsApp ba sai sun kira mu ba ku yi mana magana ta WhatsApp ku faɗa mana sunan ku da kuma abin da yake damun ku za mu yi bincike mu gano me yake damun ku mu gano makasudin abin to kuma kawo mafita mu kawo yanda zamu da izinin Allah duk wanda yake da wata damuwa ko da yake da wata rashin lafiya ko jinya duk inda yake a fadin duniya kawai ya dauki lambar mu ta WhatsApp ya mana magana ya fada mana sunan sa da inda yake da kuma abin da yake damun sa mu kuma zamu yi bincike mu iyakar kokarin mu magaman kawo maganin da za a samu maganin wannan matsalar zamu iyakar kokarin mu magaman kawo maganin da za a rabu da wannan matsalar insha Allah lambar tamu ita ce +234 8065 34 53 94 +234 8065 34 53 94 wannan lamba ita muke WhatsApp da ita ku yi mana magana duk abin da yake damun ku insha Allah za a samu maganin sa da izinin Allah za ku faɗa mana sunan ku da kuma ƙasar da kuke da kuma matsalar da take damun ku mu kuma zamu nazari me zami nazari akan wannan abin da yake damu ku zami nazari mai zurfi akan wannan abin da kuma kawo maganin da za a rabu da wannan matsala kuma in an yi amfani da maganin za a rabu da wannan matsala alfarman annabi da alqur'ani idan kuma sirrin ba magani bane roƙon Allah ne ake so a yi akan wannan abin zami iyakar kokarin mu muga an samu mafita Allah ya kawo saukin lamarin insha Allah lamba wayata mu ita ce +234 8065 34 53 94 +234 8065 34 54 muna godiya ga masu amfani da sirrukan da muke bayarwa kuma su zo su rubuta comment su ce sun yi amfani da sirrin sun ji daɗin sa kwanan nan naga mutum biyu jiya kai naga mutum ɗaya yau ma naga mutum ɗaya wani ya rubuta wani sirri da na bayar yace ya gwada sirrin kuma sirrin ya tashi kuma ya rantsuwa har sau uku yace wallahi ya samu biyan bukata to Allah ya ƙara biya muku bukata gabaki ɗaya mu da ku alfarnu annabi ku dinga kokari kuna yi yamma na samu mutum da yace ya gwada wannan sirrin ya tabbatar da ni ne sarkin magani
kuma ni ne mai lakani TV kuma ni ne gidan magani 24 wannan gaskiya ya fada Allah ya saka maka da alkhairi kai ma Allah ya bada ikon amfani da wasu sirrukan da muke bayarwa kuma idan an yi amfani da su Allah ya biya bukata mu kawai abin da muke so a gare ku shine idan kun gwada sirri yayi kuma ku sharing saboda ƴan uwa su amfana ku daina barin sirri a wajen ku idan kun gwada kuka samu abin da kuke so to ku yada bidiyon ku dinga yin sharing eh ku dinga sharing saboda ƴan uwa su amfana duk wanda ya ji bidiyon ya barke shi to da Allah ku sharing ku yada shi a kafafen sada zumunta Facebook ne WhatsApp ne saboda ƴan uwa su ji kuma su amfani da shi insha Allah mu ko mun yi alƙawari zamu ci gaba da zakurwa manyan manyan sirruka muna baku domin samun biyan bukata Allah ya sa mu dace muna godiya